zuban hikima. Dan girman sai ya dilwara abban Fadima. Bai gundar rahama zaki raba gardama. Sultanul anbiya ya abban Fadima. Kada tira al-Wahhab gun wanda muke kira. Alaye har sahabu sanya su munabara. Sannan ka saka da sayyida Fatima Zahara ita ke mana sintira. So kalfakar alwara Baban Ahmad na Gambulo Sidi ina wuni ka bana bin da kaddara ba ta saya mini hatai na ba annabun musakkat da na mai kini sun so su fatar da ni baba ka sayar da ni na gode sai ya di ka kare mun lamuni me ahbabul rasul barkan ka da war haka sun daka jagonin mu yau sun gale maka sun shine ya saya maka kirmi kake shadaka gumji sha sassaka Allahu ya dadaranka alfarmar mai maka malan awwal mu gaida kai dole farun uba kaga ji sharif ta ko ina wasu busu san ka ba Fatima ta kai ka gunda wani da bai je shi ba labbaika na shugaba ni ban ga kamar ka ba dan Fatima mai Fatima shalelan mujta ba aikin gaba ya kama wani girma da martaba na gon annabi ya annabi sallama nake maka ya murshidu mai girma mai isa abun ne ma Ahmadu in ga ka bazan yabon wannan ka ba ya sai kidu kai sheka Muhammadu ya ahadun walidu ba girma sani ya san ka ya mai tirafi kidu zauna na zuga ka sai ya dil kauna abun kira kai ne kiblar ilahu mai kaddar kaddara ko zan muji zan fade ka jagoran kudura jama'a ku mu gafara yau na da da zabura zan saki zan ce akan dayan Allah wandara Allah Allahu ne kwarai annabu ma haka sai dai ba a raba su kowa ya san haka inda babu shi ka ga mahallaka malan na fada maka tun ya fi gaban haka me san Allah ya bi shi aya na biya maka ruhul arwahi kai kake raya alam duka suna da sufar ilahu duka ya mika maka kai ba Allah ba ba wani sabato ya haka arfi ka tsaya haka wasu za fa su hallaka shi annabi sirri ne cikin Allah ne duka mai gida an ba ni giya ta sansana shahar na dada annabi ne duka a kaunu mai saka Allah fada yau ba maganar rada matsayin sa nake fada duk inda na je a radi sai na zuga himmada aikin gaba ya kama to wani girma da martaba na gon annabi me ji ya ji wanda ba ya san ji ya shige daka na je na rufa rufa akan kadarin mai maka matsayin da ake ta ba shi tun ya fi gaban haka annabi ya daukaka malan na fada maka shi daya ne annabi sauran bayi ne duka shi ne ya tsaya wa rabbana har aka san da shi annabi ba dan da shi ba da Allah babu shi kafin safai su Nuhu sun kasa zuwa da shi shi ko ya zo da shi ya ce mu kula da shi ya zama katansa dole mi alfahari da shi wahadaniya ba a wargi gaban ka ka take mazanjiya kai ka tsaya kai wa rabbu ya ki shiga lafiya limamin duniya in ka tsaya an tsaya ƙaryar wani da ya da da kai ya gama lafiya duk wanda ya bi ka ya ba Allah da isa kake duk wanda ya bar ka ya ba ta ko ban zo yake sunan ka da na sa daye ne ai daga shi kake ruhin Allah kake asken Allah kake wallahi sanin ka yayi wuya da da tuba muke ya wanda ke kira abuta ke ya bayyana ya mai saka rabbana shuru ko kuma magana ya sirrin gaibi ya muna san ka imamuna annabi da ba mana sannan ka tsaya mana mi tasbo bai dukkan ka in mun yi ka bayyana aikin gama ya gama to wani girma da martaba na gon annabi ya na daban a cikin daban din na daban kake waldin Allah karimu kullun da duwa kake ba ai maka kishi ya halittar ka daban take komai
daga kai yake kai daga Allah kake ƙaryar masana su san ka gaibin Allah kake annabi ta ka da lafiya bi maka tambura kaken ka da gwanda nasiya abban zahara bai da ubangiji gaba daya kai ke jira jama'a mu ya hatara annabi ya gagara kada wani matsayin sa ma sai ran lahira Muhammadu da lalale da sayyidil kaunu mumajjadu alfanda ubangidan mu mai zaidi da kalidu yaki gudu sa gudu limamun zuhudu na kama kafa da fatimar ka ka karan gudu ya bai dusan safa da marwa annasuru gatan maka mai madina mun bi ka mu da su samun ka akwai wuya ka dafa mana mun zuru ya badin zahiru al awwal akiru Al-Mutakabbiru Annabi sakudu wannan sa sam haka tafiyar take ba ma begen wannan sa dan ko halaka ake shi muka ba kulliyar mu da fa'i jalabi yake kullum da duwa muke magiyar zakuwa suke malan ka zaya ka nema annabi mutuwa ake aikin kama ya gama to wani girma da martaba na gon annabi rabar Allah da kaunuk sannan kama lazina Tilas a kame gaban ka sarki ayi jinjina kowa ka gani da martaba za sai ya dosana ya wanda yake mana kama mai ko ina mun gode mai gida da baiwar da kai mana yan ahbabun rasulun mun zabu zama da kai ko mai wahala abun ya goban mu rago da kai ya da hijaban da ke gaban mu mu zo da mu da kai mu zube ni kas da kai mi sirri da mu da kai dan yarda mu kare akai daga annaba an gama dolan ku sallama shi dai ne rahama ayban sa muke zuma annabi ne shugaba kuma shi ne jagaba shi rabbu ya sa gaba mene bai ba shi ba matsayi ba akai shi ba girma ba akai shi ba kyauta ba akai shi ba hakuri ba akai shi ba halacci ba akai shi ba dawo ba akai shi ba yaya ba akai shi ba mata ba kai shi ba sahabbai ba kai shi ba annabi tuni yayi gaba nane ba san shi ba agun rabbu da annabi al'arshi da annabi kursiyi da annabi baitul izzi da annabi aljanna da annabi cikin nari da annabi a madina da annabi a hababu da annabi a kasar mu da annabi a garin mu da annabi kauyen mu da annabi dakin mu da annabi malar riga annabi shi rabbu yace kabi kuma kai masalai dabi mu dai sai annabi iyayen mu na annabi matan mu na annabi ƴaƴan mu na annabi budurwar mu da annabi abokan mu na annabi tazabar mu da annabi hikimar mu da annabi fasahar mu da annabi komon mu na annabi mun gode annabi mun gode annabi mun gode annabi mun gode annabi shi kudanya mai gida aikin gama ya gama to wani girma da martaba na gon annabi aikin gama ya gama